Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. ‘Yan uwana minus na Satoshi ko ga ni gaba gare ku ɗauke da wani bayani na musamman wanda zai sa Satoshin ka ya ƙara gudu, wato hash rate kenan. Akwai inda ake shiga a cikinsa, misali ga Satoshi na shiga, to idan ya buɗe mini akwai TCA, akwai TCB, akwai TCC. To kullum akwai wata 50,000 hash rate da ake bayarwa wanda idan baka yi claiming ɗinta ba tana nan a ajiye ne. Yadda za ka yi shi ne sai ka hau kan project, in ka hau kan project sai ka hau kan ainihin ko TCA ɗinka ko TCB ko TCC. Yanzu misali ga TCA ɗina nan, ga hash rate nan. Idan na yi haka na yi receiving hash rate ɗina sau biyu kenan, gashi nan yana reading 24 hours. A TCA kenan da yake da sign in hash rate. Sign in hash rate sunansa. So ana refreshing sign in hash rate, na ɗauka sau biyu yanzu. So a takaice dai wannan shine yadda mutum zai yi ya sama wa kansa hash rate. Gaskiyar magana a hanzarta a samu a je a ƙara wa wannan testnet ɗin gudu. Hakan zai sa ya ƙara sauri, ya ƙara yawa, domin kullum suna ba da 50,000 hash rate ne. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya samu amfana, Allah ya samu mora. Sannan kar a manta da distin participating a transaction ɗin nan da ake a Metamax, shi ma ana receiving hash rate na 3,000 daily. Allah ta'ala ya taimake mu. Idan baka yi na baya ba ma, sanda kana da tsohon Satoshi, ka zo ka yi yanzu saboda zai ƙara ma hash rate ɗinka gudu sosai da gaske.